Wannan ba mutumin garin nan bane ko ina ne sai ne Fanta Mutanen Assalamu alaikum. Fanta ko ina za ka je haka ne daga Wallahi yanzu haka na Hajjora zan je siya. Ka san me gida ya ƙare. Hajjora kuwa ga inganci ga daɗi. Hajjora daga busan tukunya. za ka je a dura ma ke Yanzu je abu duni ne. a gaskiya mutumin na hanya bara mu garin da Hajjora zan ka kuwa Kuma da kaga mata wallahi da kaga mata yana so. wannan ana saukewa ake ganewa Ana saukewa ake Jama'a assalamu alaikum, ina al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya, albishirinku nesa ta zo kusa don muna gabatar muku da kamfanin shinkafanmu mai suna Hajjo Rice. Hajjo Rice? Kada ku bari a ba ku labari, Hajjo Rice sun yi fice a duk faɗin duniya gaba ɗaya. Hajjo Rice duniya ne. Ku garzaya ku zo mu tafi domin mu samu Hajjo Rice. Domin Hajjo Rice duniya ne, kar ku bari a ba ku labari.